Masu saurare barka da warhaka a cikin shirin namu na hantsi za ku ji cewa wata tawaga daga Iran ta isa birnin Islamabad na Pakistan domin tattaunawa da Amurka da nufin kawo ƙarshen rikicin da aka shafe sama da makonni shida ana gwabzawa. Wakilai daga Lebanon da Isra'ila za su gana a birnin Washington ranar Talata domin tattauna batun tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Lebanon ɗin. A Najeriya an yi jana'izar wasu fararen hula da ke aikin samar da tsaro su biyar da suka rasa rayukansu a wani hari da 'yan bindiga suka kaddamar kan jami'an tsaro a jihar Kwara. To za ku ji ƙarin bayani, sannan muna tafa da filinmu na lafiya zinariya. To amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna, ni ne Imam Saleh. 'Yan sama jannatin nan hudu na kumbon Artemis 2 sun dawo wannan duniya ta lami lafiya bayan wata doguwar tafiya zuwa duniyar wata inda suka zagaye shi kafin dawa gida. A yanzu sun zama rukunin bil'adama na farko da aka samu harbawa duniyar watan a sama da rabin karni. Lokacin da jakunkunan da kumban ya zuro su a ciki ke fashewa tare da yin saukar lema a tekun Pacific kusa da kudancin California kenan bayan shafe kwanaki 10 a sararin samaniya. Daga nan ne aka ɗauke su zuwa wani jirgin ruwa na sojin Amurka domin duba lafiyarsu. Hukumar kula da sararin samaniyar ƙasar NASA ta ce suna cikin ƙoshin lafiya tare da bayyana wannan aiki a matsayin wani gagarumin ci gaba a binciken sararin samaniya da ɗan adam ke gudanarwa. Wata tawaga daga Iran ta isa birnin Islamabad na Pakistan domin tattaunawa da Amurka da nufin kawo ƙarshen rikicin da aka shafe sama da makonni shida ana gwabzawa. Shugaban Majalisar Dokokin Iran ɗin Muhammad Baghir Ghalibaf, wanda ke jagorantar tawagar, ya ce a shirye Tehran take ta kulla yarjejeniya idan har Amurka ta amince da haƙƙoƙinta. A baya dai ya ce ba za a yi wata tattaunawa ba har sai an tsagaita wuta a Lebanon. If the talks take place, history will be made. They will be the talks at the Wakiliyar ta ce idan har tattaunawar ta gudana to kuwa za ta kasance tarihi domin za ta zama tattaunawa mafi girma tsakanin kasashen biyu tun bayan juyin juya halin musulunci na 1979. A gefe guda shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya yi wa mataimakinsa J.D. Vance fatan alheri yayin da zai halarci tattaunawar. Ya kuma ce za a buɗe mashigar Hormuz ko da Iran taso ko taƙi. Wakilai daga Lebanon da Isra'ila za su gana a birnin Washington DC ranar Talata ƙarƙashin wani shirin shiga tsakani da Amurka za ta jagoranta bayan sake ɓarkewar rikici mai muni tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Bangaren Isra'ila ya ce a shirye yake ya tattauna abin da ya kira shawarwarin zaman lafiya da gwamnatin Lebanon. To sai dai ya ce ba zai tattauna yiwuwar tsagaita wuta da ƙungiyar Hezbollah ba tare da cewa zai nema a kwance ɗamarar ƙungiyar. Isra'ila na cewa har-haren da take kaiwa a 'yan makonnin nan na shafar wuraren da Hezbollah ɗin ke da ƙarfi ne kawai. To sai dai har-haren sama sun kashe kusan mutane 2,000 ciki har da yara ƙanana da mata da dama da likitoci da 'yan jarida da malamai. Asibitoci sun cika makil saboda yawan waɗanda suka jikkata. Fiye da mutum miliyan guda ne suka rasa matsugunansu. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana sa ran tsagaita wuta za ta fara aiki a Ukraine da yammacin yau domin bikin Easter na Orthodox. Gwamnatocin Rasha da Ukraine sun amince da dakatar da duk wani fada na tsawon sa'o'i 30. Da amince da tsagaita wuta mai ɗorewa har sai ɓangarorin biyu sun tattauna yarjejeniyar zaman lafiya. To sai dai Kremlin ɗin ta yi watsi da hakan, tana mai cewa tsagaita wutar na wucin gadi ne kawai. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce zuwa yanzu sama da fararen hula 15,500 ne aka kashe a Ukraine tun bayan da Rasha ta ƙaddamar da mamayar tata fiye da shekaru 4 da suka gabata. Dubban ɗaruruwan mutane sun cika titunan babban birnin Hungary wato Budapest kwanaki biyu kafin zaben ƙasar, suna sukar gwamnati mai ci kan alakarta da Moscow. Masu zanga-zangar suna ta rera waƙen 'yan Rasha su tattare nasu ya nasu su koma gida,
suna zargin Firaministan ƙasar Victor Orban da ministan harkokin wajensa Peter Ijato da zama 'yan amshin shatar shugaban Rasha Vladimir Putin. A ranar Alhamis, Faransa ta zargi Hungary da cin amana bayan wata tattaunawa ta waya da aka fallasa, inda aka jiyo ministan harkokin wajen ƙasar na shaidawa takwaransa na Rasha cewa su yake yi wa aiki. Haka kuma, Mr. Orban na da kusanci da Donald Trump, inda ko a ranar Juma'a sai da shugaban Amurkar ya alkawarin faɗaɗa tattalin arzikin Hungary idan abokin nasa ya yi nasara a zaben da za a yi ranar Lahadi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. 'Yan adawa a Venezuela sun yi kira da a sake gudanar da sabon zaɓe bayan cika kwanaki 90 da doka ta yi tanadi a shirya zaben maye gurbin shugaba Nicolas Maduro. A cikin wata sanarwa, jagoran adawar ƙasar wacce ta lashe kyautar Nobel wato Maria Corina Machado ta yi kira da a gudanar da sabon zaɓe a cikin wata guda. Ga fasarar rahoton Ambarasan Etrajan. An shiga yanayi na rashin tabbas a siyasar Venezuela ne tun lokacin da sojojin Amurka suka kama Nicolas Maduro a wani samame mai ban mamaki a watan Janairu. Maria Corina Machado, wacce ke ikirarin cewa jam'iyyar ta ce ta lashe zaben da ya gabata a ƙasar, a yanzu tana neman a sake sabon zaɓe, saboda Mr. Maduro ya shafe sama da kwanaki 90 a jere baya cikin Venezuela. Abokiyar ɗasawar Maduro, Delcy Rodriguez ce ke jan ragamar ƙasar a yanzu, a matsayin shugaban riƙon ƙwarya, kuma ta shafe watanni 3 kenan a jere ba tare da matsin lamba daga Amurka ba, musamman game da batun shirya sabon zaɓe. Washington dai ta ce Ms. Machado ba ta da goyon bayan da ya kamata, musamman daga fannin masu faɗa a ji, da ka iya sauya akalar harkoki da tsare-tsare a ƙasar. A 'yan kwanakin nan masu goyon bayanta sun ce tana shirin komawa gida daga inda take mafakar siyasa, kuma sun yi amanna cewa komawar ta gida za ta buɗe sabon babin siyasar gwagwarmaya a ƙasar. To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Ambarasan Etrajan. To idan muka je Najeriya, an yi jana'izar wasu fararen hula da ke aikin samar da tsaro su 5 da suka rasa rayukansu a wani hari da 'yan bindiga suka kaddamar kan jami'an tsaro a ƙauyen Nuku a jihar Kwara a tsakar daren shekaran jiya. Maharin dai ba su taɓa kowa a ƙauyen ba baya ga jami'an tsaro, ko da yake 'yan sandan kwantar da tarzoma da ke wajen sun tsira da rayukansu. Honorable Abubakar Abdullahi Dalla da shugaban karamar hukumar Kayama a jihar Kwaran ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed. Mun je ita a wannan ƙauyen Luku, mun je mun ɗebo wayanda suka rasu, muka kawo gawakin a sakatariya, daga nan muka kai gidan sarki, mun musu sallah da musulunci ya tanada, daga nan muka kai su magawata aka je aka binne su. Shi guda 5 ne na forest guard inda muka ɗiba wayanda suke taimakawa jami'ai tsaro, 5 da sun tsira alhamdulillah. To me ya faru dangane da wannan hari da aka kai? mu dai aka kai musu hari, su mama police din su ma sun tsira da kansu, sun kwashi kansu, amma an kone musu wata mota wanda ke detecting bomb na 'yan sanda. Motar nan sun kone motar, so forest guard din nasu musu babura, kuma babura guda 2 nasu da suke wurin, to an kone mana baburan nan guda 2. To kuma yaushe ne aka kai harin? Karfe 3:30 da dare suka shigo mana ƙauyen. Allah da ikonsa kuma ba wanda suka kashe a cikin mutanen ƙauye. Wajen jami'an tsaro dama aka je direct na aka je kuma aka yi wannan kashe-kashen gaskiya. To yanzu wani mataki ake bi dangane da aukuwar wannan lamari? Mun samu sojoji da yawa da forest guard su suke wannan ƙauyen. Ina ganin dai za mu ƙara jami'an tsaro ne. Honorable Abubakar Abdullahi Ɗanladi, shugaban ƙaramar hukumar Kayama a jihar Kwaran, Najeriya.
To a wani al'amari mai kama da wannan rahotanni daga jihar Niger na cewa adadin waɗanda 'yan bindiga suka kashe a garuruwan Irna da Bagna ya zarce 50, inda al'ummar garuruwan suka ce mutane na ci gaba da tserewa zuwa wasu garuruwan. 'Yan bindigar da ke fafatawa da 'yan banga da kuma jami'an tsaron jamhuriyar Benin sun kashe akalla mutum 6 a garin Kwankwaso da ke jihar ta Niger. Ga rahoton Zubairu Ahmad. Rahotannin da ke fitowa daga garuruwan Bagana da Irna sun tabbatar da cewa har kawo yanzu 'yan bindigar na tsallaka ruwa suna shiga garuruwan. Wani mazaunin garin na Irna da ya nemi a sake sunansa ya shaida min cewa alƙaluman waɗanda suka mutu ya ƙaru ya zuwa fiye da mutum 50 da suka hada da 'yan banga da sauran al'ummar gari. Kana 'yan bindigar da ke ci gaba da kwarara garin sun kona gidaje da motoci da abinci, lamarin da ya ƙara jefa su cikin fargaba. Jiya ma yankin Basa da yankin Gurmana yankin hayewa ne ana ta hayewa saboda karamar hukumar shororo da rubuta boji akwai hayin nan lafa akwai kuma ta can getaren kuta ya bi shafan mutanen mu da muke hayin lafa gaskiya mutanen da suka mutu suna da yawa kuma na kiyasa mutane za su kai kaman 50 da wani abu a jiya wuraren karfe 5 din nan sun sake shukowa wani kauye da ke nan kusa da kauyuka da ke kusa da cikin garin Irna sun tattara shanaye sun wuce da shi. Baya ga Irna mazauna garin Kwankwaso ma dukansu a jihar ta Niger sun koka akan yadda suka ce gwamnatin Najeriya da suka sako wajen samar da wadatattun jami'an tsaro da ta kai jamhuriyar Benin ce suke dogaro da ita wajen yaƙi da 'yan bindigar da suka fi karfin 'yan sa kai da ke famar fafatawa da su. Ga abin da wannan mazaunin Kwankwaso ke cewa. An baji na suna ba mutane wahala. To wani kawai ana cin zace na haka suna ta harbe suna ta kashe da su na ba musamman ba yanzu aka ba mai information abin da ya da kare kirgin bayani wanda suka kashe kamar konkoso abin da suka kashe dan sa kai da suka kashe kafafi guda 6 ba amma su aka kashe su da yawa an kashe su kan sa kai sun kashe su fiye da wasu. Dangane da kamar agaji na jami'an tsaro fa. In ba an sa kai na da suka fito daga Nigeria Najeriya ko soja guda ba mutane ba. Ko soja guda bai je wurin ba. Yadda yake magana da kai har yanzu muna so sojoji su tabbate mu. Ko ba ko su zai su zauna cikin garin kisa permanently. Kamar kace daga jamhuriyar Benin a can ne kuke samun tallafin jami'an tsaro? Kwarai don makwabtan mu ne. Suna sun sa idan suka gagare mu na to dan za su fada wuri. Sun kai mutum 500 gaskiya suna aiki tsakanin su da Allah. Ya jama'ar wannan yanki suke ciki haka? Ai wasu ma yanzu gudu suna Benin, wasu suna Kebbi. Kazalika baya ga Neja ita ma jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya harin 'yan bindiga na ci gaba da addabar al'ummar Kebbi da Kawara da Kalkami da ke karamar hukumar Shanga inda rahotannin suka ce suna tsallakawa ne daga dajin Wawa na jihar Neja da aka daɗe ana danganta dajin da maɓore 'yan bindiga. Zubairu Ahmad. BBC Hausa a Abuja, Najeriya. To Abujan Najeriya yanzu haka agogo na cewa karfe 8 ne saura minti 17. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa wata tawaga daga Iran ta isa birnin Islamabad na Pakistan domin tattaunawa da Amurka kan cimma yarjejeniyar zaman lafiya.